ganin ka da wannan yayi in na ƙara ganin ka da wannan yayi in na ɗaure ka ba mai fitar da kai kamar yadda na gaya ba sai kan na ƙara ganin ka ya ka kashe ka ya sa ka ya ƙara ganin ka Oksa, Oksa, abinda nake so da kai, Oksa, wannan yaron da zai kashe gobe, so nake ka fi sawunsa, inda zai ka bi min shi, Oksa, ka nemo wani information a kansa. An gama sa. Ya rabu da yarinya da ko bai rabu da ita ba. An gama sa. Allah duk abin da ake ciki ka shigo misali. Oksa. Shi ke Oksa. Babu da Allah ina son yi magana ko da minti. Na kan kayan kira tun daga sama kan wannan maganar kes ɗin nan da Allah ko za ki iya gaya min menene alaƙa da shi? To shi ke ba ku da na gode Allah idan duk abin da ake ciki ne ko ki kira na ba na gode ku gare ki Situ Okay, action. na gaji a gida ya harkoki an ci ta fitaran ne ke to ai na ji daɗi ma da na zo na tarar da ita ba ta gaya mata sakona ba ai bayan burgan wannan kesin da kika buga na ce ta gaya miki wani sakon kuma na gaya tun da ba ta gaya miki kin san dai ba wani abu ne kawai abin da ya gaya maki shi mata ne yana so ne da ke mu zama abu daya ba wani matsala ba ne kawai dai kin san ita rayuwa ba inda ba ta wannan muna wani abu a tsakaninmu ba da ne kowa sai ya sani ba kin gani saboda duk abin da za a rayuwa yanzu in kika so ka sani za ka sani ba ka sani ba sai yaushe ba wanne ba ki da wani matsala da kike gani amma ni so nake kawai kasance mun zama abu daya ba wani matsala muna abun mu ba ruwan ta ina fatan kin gani kun goyen nan ki karba da Allah ki karba ba sai kin yadda ta sani ba in kin so ta sani za ta sani in ba ta sani ba ya za a yi kin ga ita ko wannan harkar sunan ta abu da kwashi kawai sun dai matsala kudi ne ni ba da ita mun go in kika yi wasa lati ka wasa amma ba na san wai ka san wani harka kin gane shi ke na kawai ku gane gida Sentiri oga Sentiri ina aiki ne da yayi Sentiri Are you set? Yeah. Are you set? Yeah. Action. Tifiyo, dan ka shiga diya na kai mun zuwan ba ta haka karka da abin da saka gana yi masu zuwan ba zata ofis ɗan ka ban sa an kira mun kai ba. Na zo ne akwai wani aiki da nake so za mu daidai amma ka bani na kan to ai ran ka shiga diya ai da baka turo ma tun daga can kai waya tun abin da kake so ai za a yi ba da amma Ku shiga mu je. Ku je mana. Ah, ku shiga mu je mana. Madatan, zauna can. Da wannan gurin. Ah. Zauna nan. Gyara zaman ka mana. Gyara zaman ka. Ah. Ake daɗe, wayannan su ne mutanen da na kawo. Don haka, an bani izini zan je in shigo da ragowar suna waje. shi ke ba da ka shigo da su Okay, sir. Tashi waje. Ciyawa. Ba faɗa tsakanin kai ka san suwa ne. Muje. Okay. Officer. Ga ragowar nan na shigo da su. Tifiyo, Sai kun daga murya. wannan
ko ka san wannan bawan Allah in ba wani kes da aka shi kwata-kwata ni ba na san shi domin kes ɗin a gudu shi ma wanda ka san kes ɗin shi kuma na sai jagoranci ban san shi ba wato duk gari ba ka san wannan ba ko ka san ta wanda kes ɗin su da ɗan wata ni ba san ta ba kwata-kwata bidiyo na san ba za ka sani ba abin da ya sami ne na samu alam da mai haskaka cewar kana amfani da kana da ba ka bambanci ba ka duk wacce ta zo kai mata aiki maimakon kai mata aiki da kare aikin ka na ɗan sanda shi ya sa muke zuba ma'aikatan mu masu fararen kaya don su tabbatar mana da abin da kake yi gaskiya ne ko kuma dai ba gaskiya ba ne kuma cikin hukuncin Allah mun samu hujja na zahiri ba ba da tabbatar da cewa kana yi saboda haka muka samu alamun cewa ya kamata mu hukunta ka gwargwadon abin da kai Yes, sir. wannan bawan Allah da kake gani sajan ya fi ka takarda abin da ya sa ka hau samansa a ofis kai ka samu alfarma ne yau kuma gashi kai amfani da alfarman da ka samu ka watsa aikin da muke kasa sakamakon haka mun samu alam a sama cewa mu hukunta ka hukunci na tsige ka daga kan kujeranka shi ne mai bulbulka Yes, sir. dan kashi da idan ka ce su kan kujerar na ya sani da yayana su wanda kake ba wallahi mutuwa zan yi wallahi Ya mutuwa san zan yi ran kashi da Tashi. ka bani Stand up. You're under arrest. Cire mai wando. Assalamu alaikum.